mafita? Ɗaukar bindiga gare ni shine mafita, saboda na je ga magabata na sun maimakin su kare ni ba su kare ni ba. To kaga sun ce in je duk abin da nake iyawa in yi, amma da sun taimaka mani ya zai in je in ta kashe mutane haka ba ka'ida. Garin ku in kashe mutane daɗi gari sai mu kashe su. Wanda ya kashe muna mutane sai mu je mu rama, sai ka ji an ce ba mu da mutunci. Ai shi kanal shi ya fara fitowa ya ce Fulani an ka fara zuwa kasuwa an kawa yankan rago, da aka je aka rama mi suka ci. Ai shi kwamishinan tsaro ya kamata su yi gaskiya. To akwai ta nan magana kone mota ake sabon birnin Bissahi. Dole ya bara ya bari. Da zan baka shinkafi nan mahaifa ta take nan ni sani, ina iya baka kwata guda biyu ta yankan mutane. A Najeriya kuma gwamnati ba ta san da wagga kwata ba, amma ni na san da ita, saboda yan uwana ake yanka maza da mata wuri. Kuma nan duk kai kana magana da jami'an gwamnati, baka taba gaya musu cewa ga wannan abin da yake faruwa ba? To mu mun sun doki saboda su adda ilimi Hausawa, ba mu da damar cewa ala dole in muka ga magana a je a kama Hausawa, saboda suke zuwa gidan rediyo su faɗi abin da suke so, su je su samu shugabanni su faɗa musu abin da suke so. Mu kuma kai da baka rubuta ko sunan ka, ba zai zo ya zauna da kai ya hira da kai. To yanzu cewa idan an zauna da ku an amince da waɗannan sabon neman zaman lafiya da kuke yi, za ku iya cika alkawari kuwa? Idan gwamnati ta cika alkawali, mu da ma ba kungiya muke son mu kafa ta wani addini ba, ma'ana ba kungiya muke son mu kafa ta ƙasa ta mu ta kanmu ba wani abu ne muke son mu kafa namu na kanmu ba wata kungiya ta siyasa muke nema ba. Mu saboda rayukan yan uwanmu ne kawai muka ɗauki bindiga, yan ba kashe muna rayukan yan uwa haka kawai za mu je mu samu mutane mu ta kashe su don dai ba mu da imani, don dai ba mu san Allah da ya halicce mu ba.